الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السميع إن شاء الله za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna al-Gunya lil-Dalibi Dariqil Haqqi wato tasiri Abdul Qadir Jilani fil ahlaq wa tasawuf wal adab al-islamiyya. Wannan shine sunan wannan littafi na asiri Abdul Qadir Jilani. Dalilin da yasa muka ɗauko wannan littafin mu yi bayani mu yi karatu a cikinsa shine bayanin wani shaidanin mutum da ake kira Abdul Jabbar Kano, wanda an kafi sani da suna Malam Dan Tamori. Wato ya yi bayanai waɗanda cikinsu ma ya nuna cewa shi ya fita daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi da'awa ya kirari cewa kada a kuma kira ne ahlus sunna. Ya ce shi da yake baƙin cikin ambace shi da ɗan shi'a, amma yanzu bai da damuwa saboda ya gano shi'a ta fi sunna hujjoji a bakinsa da kusan kashi 75. To sai gashi a cikin littafin Sidi Abdul Qadir Jilani al-Gunya ya yi mana bayanin kashe-kashen shi'a, kuma ƙarshe daga ƙarshe ya ruhe musu da la'ana cewa ba mutanen kirki ba ne. Ya kawo kashe-kashen shi'a kusan 36, amma sai ya ɗauko wannan arrafiza wadda ita ce imamiyya isna a shari'a. Sidi Abdul Qadir Jilani ya ce wa amma rafiza fal 14 firqa. Ita shi'a arrafiza fal 14 firqatan, kashi 14 ne, allati tafarra'at anha, wanda ta kasu zuwa gare shi. Ita shi'a rafida sun kasu kashi 14. Awwaluha al-qat'iyya, daga ciki wanda ta farko ana kiranta al-qat'iyya. Sun mu bi zalik, an ambace su da al-qat'iyya li qat'ihim ala mauti Musa bin Ja'far, saboda sun yi yanke da cewa Musa dan Ja'far ya mutu. Saƙul imama ila Muhammad ibn al-Hanafiya, sun gargada imama zuwa ga Muhammad dan Hanafiya wa huwa al-qa'im al-muntasir. Su a wajen su Muhammad ibn al-Hanafiya shine al-qa'im al-muntasir, shine mahadi wanda suke kira. Wasaniya al-kaisaniya, ta biyu ana kiranta al-kaisaniya a cikin rawafid. Wa hiya mansubatan, ita wadda aka dangana ce ila kaisan, zuwa ga wani mutum da ake kira Kaisan. Ya ƙulu na bi imamatu ibn Muhammad ibn al-Hanafiya, suna ikirarin imama ta Muhammad ibn al-Hanafiya li'annahu dufiya ilayhi raya bil Busra, saboda an aika masa tuta a garin Busra. Wasalisa ta uku al-Quraybiyya, shi'a Quraybiyya, wa hum ashabu ibn Qurayb ad-Dariri, su ne ma'abutan waton ibn Quraybin ad-Dalili. Warrabi'a al-Umayriyya, shi'a ta hudu cikin rawafin akwai Umayriyya, kum ashabu Umayr wa huwa imamuhum, shine imamin su ila khurujil mahdi, haihitan mahdi. Za ka su duk waɗannan imamai 12 da shi'a ke magana nasu, ba su ne imaman su ba, imamin su shine waton Umayr, har zuwa bayyanar mahadi, in ji Sidi Abdul Qadir Jilani. Wal hamisa al muhammadiyya, wato daga cikin kaso na rawafid akwai al muhammadiyya. Wa qad za'amat anna al qa'im, cewa wanda al qa'im al muntazir Muhammad ibn Abdullah ibn al Hasan bin al Husayn, wa annahu awsa ila abi Mansur, yayi wasiya zuwa ga abi Mansur duna bani Hashim, yace ba da ƴaƴan bani Hashim ba. ‘Ya'yan Bani Hashim ba su cikin wanda an wasiyai a wajensu, kama ausa Musa alaihi salam ila Yushau ibn Nun, kamar yadda Musa alaihi salam ya yi wasiya zuwa ga Yushau ibn Nun duna waladihi wa waladi Haruna, ba da ‘ya'yansa ba kuma ba da ‘ya'yan Haruna ba. Wa amma salisa,
amma ta shida daga cikin rawafid fal husainiyya akwai rawafid wanda ake kira al husainiyya masu ya husain za'amat anna aba mansur sun riya cewa aba mansur ausa ila waladihi al husain ibn abi mansur husain dan abi mansur wa huwa al imam ba'dahu suka ce shine imami bayansa zaka su mabiyansa ne wa amma nawasiya akwai wanda ake kira nawasiya cikin rawafil faluqibu bihi an yi musu wannan laqabi da nawasiya li'annahum nusibu ila nawus al-basri saboda su sun yi dangane zuwa ga nawus al-basri wa amma al-ismailiyya amma wanda ake kira ismailiyya faqad qalu inna ja'far sun ce ja'far mayyitun matacce ne ya riga ya mutu wal imamu ba'dahu wanda imami bayansa bayan shi ja'far isma'il wa qalu suka ce innahu yamluk shi zai mallaka ƙasa wa huwa al-muntazir indahu shi ne mahadi al-muntazir a wajensu wa amma al-qaramidiyya amma akwai wasu da aka kira qaramidiyya wahum yasuquna al-imama su ko suna cewa a wanda suna gargada imama ila Ja'far zuwa ga Ja'far suna cewa wa anna Ja'far nassa ala warasati Muhammad ibn Isma'il Ja'far ya nassanta wato ga Muhammad dan Isma'il wa Muhammad lam yamut bai mutuwa wa huwa hayyun shina nan raye wa huwa al-mahdi shine mahdi a wajen Shi'a al-Qaramidiyya wanda yake imami al-muntazir a wajensu shine Muhammad ibn Isma'il suka ce bai mutu ba yana nan raye kuma shine al-mahdi al-muntazir wa amma al-mubarikiyya amma akwai wasu Shi'a rawafid wanda ake kira mubarikiyya faman su ba wanda aka dangana ne ila ra'isuhum zuwa ga shugabansu al-mubarak za a musuriya anna Muhammad ibn Isma'ila mata sun ce Muhammad ɗan Isma'ila ya mutu wa annal imama fi waladihi suka ce imama tana daga ƴaƴan Muhammad ɗan Isma'il wa amma shamdiyya amma shi'a wadda ake kira shamdiyya rawafid fa mansuba wadda ake danganawa ce ila ra'isihim zuwa ga shugabansu yuqalu lahu yahya ibn shumayl ana kira ne yahya dan shumayl za'amu anna al-imam Ja'far sun ce imamu Ja'far summa Muhammad ibn Ja'far summa fi waladihi sannan daga cikin ƴaƴansa wa amma al-mu'ammariyya amma rawafid shi'a ar-rawafid su ne mu'ammariyya daga cikin su akwai mu'ammariyya wa yuqalu lahum al-abdahiyya kuma ana kiransu abdahiyya li'anna Abdullah ibn Ja'far saboda Abdullah dan Ja'far كان أبطه رجلين يقولون إن الإمام بعد جعفر واتو إمامانشي باين جعفر ابنه عبد الله وهم عدد كثير كما متعنين ما سيوا أبنغر الدعوس haka sai Abu Qadir Jilani ya ce wa amal mu'awwiriyya amma akwai wata firka cikin su wanda ake kira mu'awwiriyya fasummu bidhalika an ambace su da wannan suna li'annahum nazaru Yunus ibn Abdurrahman sun bibi Yunus dan Abdurrahman wa huwa min al-qada'iyya yana daga cikin qada'iyya alladhina yaqda'una ala mauti Musa ibn Ja'far shi yana cikin wanda sun tabbatar da cewa Musa dan Ja'far ya mutu fa yuqalu lahum fa qala lahum Yunus sai Yunus ya ce antum ahwan min al-kilab kun yi rauni daga karnai al-mudawwara falazamahum hadha al-laqab sai wannan laqabi yallizimce su ana kiran su mutawwiliyya wa yusammuna al-waqifiyya ana ambaton su al-waqifiyya liwqufihim don tsayuwar su ala Musa ibn Ja'far bisa ga Musa dan Ja'far wa qawluhum da zancin su huwa hayyun yana nan raye lam yamut bai mutu ba wala yamutu bai mutuwa wa huwa al-mahdi indahum shine mahdi a wajen su ko da ba ita wannan aqida ta Shi'a ta cewa ba a mutuwa
aƙida ce tabbatatta a cikinsu, don ko zakzaki a cikin wani bayani nashi ya tabbata ma mabiya na cewa ainihin ba su mutuwa waɗanda aka kashe a wurin yaƙi duk za su rayu su dawo su yi aure har su hayayyafa. Yana wa gardawa dai ainihin lacca, to a cikin wannan laccar tashi ya nuna cewa ma waɗanda suka mutu za su dawo duniya su yi aure su hayayyafa. To bayan waɗannan akwai al-musiyya, fasummu bi zalika liwqufihim fi Musa, saboda tsayarsu ga Musa, wa qawlihim da zancen su la nadari amaitun huwa, shin Musa al-Kazim ya mutu am hayyun ko yana nan raye. Wa qalu in sahhat imamatu ghairihi, idan imama ta wani ta inganta an fa zuwa za su zartar da imamu su ci gaba da bin wannan imami. Wa amma al-imamiyya, amma shi'a imamiyya, fa yasuquna al-imama, suna gargadar da imama ila Muhammad ibn al-Hasan, zuwa ga Muhammad dan Hasan, wa annahu al-qa'im al-muntazir, suna cewa shine al-qa'im, wanda qa'im al-muntazir, wanda ake jira, alladhi yazharu, wanda zai bayyana, fayamla'u al-arda, ya cika ƙasa adalan ga adalci, kama mul'at jawran, kamar wanda aka cika ta da fasikanci, shine jawr. Kaga wato su ma kansu dai shi'a sabani gare su ga mahadin, wanda mahadin da suka yi imani da shi, to sabani gare su da kowane ne, kowace bangare ta ce ga mahadinta. Wa amma zurariya, akwai wani kaso nasu wanda ake kira az-zurariya, fahum ashabu zurara, su ne ma'abutan az-zurara. Idda'a madda'atil umayriya, sun kirarar da abin da shi'a a umariya ta kirararsuwa, wakila innahu taraka maqalatuha, su aka ce dai kuma sun bar wannan zance nata. Wa annahu sa'ala Abdullahi ibn Ja'far, ya tambayi Abdullahi dan Ja'far an masailin ga wasu mas'aloli da dama, walam ya'milha bai aikata su ba. Fasara ila Musa ibn Ja'far, sai ya koma zuwa ga Musa dan Ja'far. Sai malam Sidi Abdul Qadir Jilani, abinda an mahallu shahidi, bayan ya kawo wannan kashe-kashe na firqa ta imada, wato rawafid, ya kawo su kashe-kashe har 14. To shi wancan Abdul Kogo ko malam dan Tamore da ake cewa, wanda ke da awar cewa shi'a ta fi sunna hujjoji da 75, ga abinda Sidi Abdul Qadir Jilani ka cewa, faqad shubihat mazahibur rawafid bil yahud, haqiqan mazhabobin rawafid sun yi kama da yahudawa bil yahudi. Qala sha'abi, Sidi Abdul Qadir Jilani ya ce, shehu malam sha'abi ya ce, muhabbatur rawafil, soyayyar yahudawa, muhabbatul yahud, irin soyayya ce ta yahudu. Qalatil yahudu, yahudawa sun ce, la taslahul imama, imama ba ta inganta a ce ga imami, illa min ali Dawud, suka ce sai daga cikin 'ya'yan Dawud alaihi salam. Wa qalatir rafida, haka nan 'yan shi'a suka ce, la taslahul imama, imamanci bai ingantuwa, illa min walad Ali ibn Abi Talib, sai daga cikin 'ya'yan Ali dan Abi Talib. Wannan kaga da shi'a da yahudu sun yi kama wajen raba aikin da Allah ya tabbatar suwa su ce sai ga wanda zai kasancewa. Wa qalatil yahud, yahudawa suka ce, la jihad, ba jihadi fi sabilillahi a wajen ɗaukar kalmar Allah, hatta ya khurujul masihud dajjal, sai Isa, wato masihud dajjal, ma'ana annabi Isa yanzu ya kharuju ya hita, wa yanzu bi sababin min as-sama'i, ya sauko da wani sababi daga sama. Wa qalatir rawafid, haka yau ɗan shi'a suka ce, la jihada fi sabilillah, ba jihadi na ɗaukaka kalmar Allah, hatta ya harujul mahadi, sai mahadi ya bayyana. Mahadin gar suka yi ta sabani, waɗannan su ce wani ne, kamar yadda muka karanto waɗannan su ce wani ne. Tare da haka
wai sai dai mahadin ya bayyana sannan za a yi jihadi. Saboda shi yasa kaga su 'yan shi'a waɗanda yake shi'a suke yi ko nan Najeriya da take tana da ɓangarori, to waɗanda su shi'a suke kawai ɓatanci ga matayen manzon Allah da abokanin manzon Allah, irin su Hamza Lawal, irin su Jabberi, ba su da awar jihadi, ba su da awata a zo a tabbatar da littafin Allah, sai dai kawai yaɗa shi'anci. Shi yasa wasu daga cikin su ma suke mamakin Zazzagi da hitowar da yake yana jawo fitina da sunan cewa shi jihadi zaina, suna ganin cewa ba wannan tsari a cikin shi'a. Da dama daga cikinsu ba wai tuba suka koma musulmi ba, a'a sun bar Zazzaki ne saboda wannan da'awar da yake ta cewa a to a tabbatar da littafin Allah sun san ƙarya ne, sun san ba shi a cikin shi'a sai idan Mahdi ya bayyana. Wannan shi ne kuma abinda Sidi Abdulkadir Jilani ya tabbata mana a cikin wannan littafi nashi Al-Bunya Littalibi Tariqil Haqqi. Gabaki ɗaya a tsarin shi'a ba jihadi na ɗaukar kalmar Allah hatta ya halujul Mahdi, sai Mahdi ya bayyana ya hita, wa yunadi munadin minas sama'i, sannan mai shela yayi shela daga cikin sammai cewa mi cewa yanzu ga Mahdi nan ya bayyana za a hito a yi jihadi. Wa tu'akhiru al-yahudu salatal maghrib, yahudawa suna jinkirta sallar magriba hatta tashtabiku nujum, sai taurari sun bayyana sun yi haske sun haɗe. Wa kadhalika rawafid, haka nan yan shi'a yu'akhirunaha, suna jinkirta sallar magriba ba su yin ta cikin lokaci. Wal yahudu, yahudawa tazulu an al-qibla, suna karkace mu al-qibla shay'an wa kadanna. Wa kadhalika rawafid, Sidi Abdulkadir Jilani ce haka nan yan shi'a. Wal yahudu tatanawwaru fi salati wa kadhalika rawafid, wal yahudu tasdulu abwabiha fi salati wa kadhalika rawafid. Wal yahudu, Sidi Abdulkadir Jilani ce yahudawa tasdulu tana saka tastahillu damal muslim, tana halattar da jinin musulmi. Wa kadhalika rawafid, haka nan rawafid yan shi'a su ma suna halattar da jinin musulmi. Don za ka ga cewa daga cikin aƙidunsu akwai na mutum bai shiga aljanna sai ya kashe ahlus sunna guda 40, kuma ahlus sunna manya-manya daga cikin ahlus sunna. Shi yasa lokacin da aka kashe Malam Umar dan mai shi'a a nan Sokoto, tuhumar mu bata tabbata ga kowa ba sai ga 'yan shi'a, kuma sai ga ya bincike ya tabbatar da su suka kashe shi. Sai ga shi sun zo sun kashe Malam Abubakar ta kakume, sai ga ya mun koma samu sun kashe mana Abdurrahman da Abdurrahim da wani yaro da ake kira Murtala da Buhari Zakiru, wa'annan duka 'yan shi'a suka kashe su a nan Sokoto. Kaga wannan addini nasu na ta'addanci ne na kisan mutane. Sai ga shi ana cikin wannan guguwa, kamin Boko Haram su fito su tabbatar da cewa su suka kashe Albani, da tuhumar mu ta fi karfafa a wajen 'yan shi'a, saboda mi su ne da addinin kisa da Malam Ja'far. In banda labari ya zo daga baya bayyane daga bakunan waɗanda suka kashe waɗannan bayan Allah, mu a aqidar mu ta ahlus sunna mun san ba wasu mutane masu ɗaukar makami suna kisa in ba 'yan shi'a ba. Don sun yi muna a Sokoto, sun kashe muna Malam Umar dan mai shi'a, sun kashe muna Malam Abubakar ta kakume, sun kashe Abdurrahman, sun kashe Abdurrahim, sannan ɗaiɗaikun malamai a cikin Sokoto mu ne musamman nan gidan sun zo da makamai suka sassari wasu ɗalibai. Bayan haka suka zo gidan Kanawa suka sari Malam Amin gidan Kanawa nan gaba koshi kaɗan su yanke masa makogaro, sai da ya jinya aka zo aka yi ɗinki. Suka zo gidan babban malaminmu Malam Macido suka kunna wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kashe wannan, bai ba su nasara ba. Suka ɗora biyar ɗaiɗaikun malamai a wannan lokacin da barazana, sai da aka yi muƙawama da su wadda a bayyananna, suka rena kansu, sannan suka samu nemi zaman lahiya a cikin birnin Sokoto. Da haka wannan ya nuna maka cewa wannan magana ta Sidi Abdulkadir Jilani gaskiya ne. Sannan yanzu shi kansa Malam ɗan Tamore, ko wanda aka fi sani da Abdul Jabbar,
mun ga yadda ya tura makamai a cikin Kano da addassa da ga hannu yana ainihin zarar idanu cewa ainihin duk wanda ya ɗauki makami. Ƙarshe ma cikin bayaninsa ya ce duk waɗanda suka saba ma manufofinsu za su taka su yanka su. To kaga wannan ko da ma ita ce maganar aƙidar da Sidi Abdulkadir Jelani ya ambata a cikin littafinsa, wato wannan littafi mai suna Al-Bunya li Talibi Dariqil Haqqi fil Ahlaqi wat Tasawwuf wal Adab. To wannan cikin aƙidunsu kenan kisan mutane, sun halartar da jinin mutane. Wa kadhalika rawafid, haka nan Yahudawa su ma sun halatta jinin mutane. Wal yahudu la tara ala nisa'i iddatan, Yahudawa ba su ganin mata su yi idda. Wa kadhalika rawafid, haka nan yan shi'a su ma ba su ganin idda ga mata, saboda ni su a kowane lokaci ana iya auren mace, kuma wannan auren da suke magana na mutu'a da suke aure ba a idda a cikinsa. Sannan na gani a cikin littafin sun rubuce makaruhi ne ka tambaye mace tana da miji ko ba ta da miji, makaruhi ne. Kawai idan kana bukata kawai za ka ce mata mata'atuki, ta ce mata'atuka, kuma aƙallar sadaki walau bil qaliza, ko da damkin garin kwaki ne kana iya bata ka ce ga yana shine sadaki. Idan ba wannan za ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shikenan ka bata ladan salati, shikenan sai ka ce mata mata'atuki, ta ce mata'atuka. A aqidar su aure ya kudu. Mu kuwa aqidar sunna wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adali. Sai waɗannan sai da waliyai, sai da sadaki, sai da shaidannu, sannan aure yake tabbata. Su ko shi'a sun kore wannan a aqidar su babu, kamar yadda Yahudawa ke yi. Wal yahudu la tara fi talaqi salasi shay'an, Yahudawa ba su gani idan an saki mace saki uku ba komai bane. Su ma a aqi wa kadhalika rawafid, haka nan yan shi'a suna ganin cewa idan an saki mace saki uku bata saku ba, ma'ana ba wai ko da atan wahida ba, ko ka sake ta daya ka koma saki ba saku ba. Saboda zancen Allah wai suka ce at-talaqu marratan, saki biyu ne kawai. Fa in talaqaha at-talaqu marratan, saki kashi biyu ɗaya ne kawai. Na haka ko an koma saki bayan biyu din nan bai inganci saki ba a aqidar shi'a. Wal yahudu harrafat at-taurat, Yahudawa sun canza at-taura. Wa kadhalika rafida, haka nan rafida harraful qur'ana, sun canza al-qur'ani. Yahudawa harrafut taurata, sun canza at-taura. Wa kadhalika rafida, haka nan rafida harraful qur'an, su ma sun canza al-qur'ani. Akwai wani littafi da wani dan shi'a ya rubuta, wato hadi ma'arifa shine sunanai, ya rubuta littafi faslul hidabi fi isbati tahrifi kitab rabbil arbabi. Yace lalle alqur'ani bai cika ba, akwai tahrifi a cikin sa, amma saboda su munafukai ne, suna da aqida ta kafirci, ta kafirta sahabban manzon Allah, aqida ta munafici, sai su ce a magana ba gaskiya bane. Alqur'ani wannan da aka hannunmu shine alqur'ani, amma ga littafi nan na hadi ma'arifa faslul hidabi fi isbati tahrifi kitab rabbil arbab. Duk dan shi'a da yace ma ya yarda da alqur'ani kace mai ƙarya ne, bai yarda da alqur'ani ba. Idan ko ya yarda da alqur'ani, to menene makomar ainin littafin nan na ainin hadi ma'arifa faslul hidabi fi isbati tahrifi kitab rabbil arbab? Li'annahum qalu, saboda su yan shi'a sun ce alqur'anu ghayyira wa buddila, alqur'ani an canza shi kuma an murmura shi. Wa khalafu bayna nazmihi wa tartibihi wa hulifa, an saba bayna nazmihi, tsakanin nazmin alqur'ani wa tartibihi, da tartibin alqur'ani. Wa uhila amma unzila alaihi, kuma an sha makance ga abin da aka sauka ma manzon Allah, ba shi bane. Wa quri'a ala wujuhin, an karanta alqur'ani a ga huskoki gaira sabita, waɗanda ba tabbatattu ba. An rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah.
wa annahu yadda al'amari yake qad nassa minhu wa qad nuqisa minhu an rage ga alqur'ani qad nuqisa minhu an rage ga alqur'ani wa zida fihi kuma an ƙara an yi rage kuma an yi ƙari mu kuma san Allah ya gaya muna la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa min khalfihi alqur'ani bai zo banna ba ta zo mai ta gaban sa ko ta bayan sa ma'ana ba ƙari a ciki ba rage wal yahudu yahudawa yubgiduna jibrilu alaihi salam suna kiyayya da jibrilu alaihi salam kuma suna zage shi bil wahayi saboda su waya kuluna suna cewa huwa aduuna shine makiyin mu min al mala'ika cikin mala'iku haka yahudawa ke wadi wa kadhalika sinfun min ar rawafid kaga adalci sai sida al-qadi jilani ce haka wani bangare yake daga cikin yan shi'a yaquluna suna wadi ga lada jibril alaihi salam jibril yayi kure bil wahayi da manzanci ila muhammadin zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inna ma bu'isa ila ali an aiku manzanci ga ali radiyallahu anhu Allah ya kara mai yadda sai ya ce duka gabaki ɗaya taron yan shi'a kazzabu sun yi ƙarya tabbal lahum halaka ta tabbatar musu ma'ana Allah ya kine musu albarka ila ahirid dahar har lokacin da alkiyama za ta tsayo wannan shine maganar Sidi Abdul Qadir Jilani a cikin al-Ghunya tabbal lahum ila ahirid dahar Allah ka kine musu albarka har zuwa tsayuwar alkiyama wannan dan tamore da yake kokarin tabbatar da cewa shi'a ta fi sunna hujjoji da kusan kashi 75 sai ya fito ya gaya muna menene makoma wannan littafi na Sidi Abdul Qadir Jilani al-Bunya lil-talibi tariqil haqqi fil ahlaq wat tasawuf wal adab da yayi wannan bayani akan yan shi'a tabbatar da cewa ainihin yan shi'a kafirai ne zindiƙai ne ba mutane ne waɗanda a shiryayyu ba kuma ba su akan shiriya sai ya fito ya yi ma al'umma bayanin matsayin ainihin shaksi Abdul Qadir Jilani ka qaddasallahu sirru da ya bayani akan wannan miyagu na aqidun waɗannan mutane ya tabbatar da cewa waɗannan mutane la'anannun Allah ne kuma ba su akan shiriya za ka koyo shi mutum ana son duk abin da za ka yi na addini wallahi kada ka yi don a burge ka kada ka yi don a ce maka kai ka kware ko ka iya ko kuma a ɗora iza ka jahilai da wawaye ko da turawa mustashriqin suna iza ka kana wa addinin musulunci izgi haka idan muka koma bangaren abin da ya shafi Isra'i dan tamore ko in ce abdun kogo ko wanda aka fi suni da suna jabberi ya yi to musul Isra'i da mi'raji kuma gashi alqur'ani ya tabbatar da wannan cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina to amma shi wannan mutune sai ya ce bai yarda da wannan Isra'il ba ga baki dai abin da aka ruwaito a cikin Isra'il ƙarya ne saboda ni yana son ya bashi dama ya zagi wannan sahabin da ake kira Malik bin Sa'sa sai gashi Sidi Abdul Qadir Jilani a cikin Al-Bunya ya tabbatar da cewa an yi Isra'i yace wa nu'minu bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ra'a rabbahu mun yi imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijinsa azza wa jalla lailatul isra'i daren da aka yi Isra'i da shi saboda akwai sabani na malamai na cewa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba a wasu ruwayu sun zo da nurun annahara mun ga haske da aka tambaye shi har ra'aitu rabbaka ya rasulullah qala nurun annahara yace mun ga haske daga cikin masu fahimta cewa manzon Allah ya ga Allah akwai Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mai yadda da wasu bangare na sahabbai to shine Sidi Abdul Qadir Jilani yana bayanin wannan sai ce mu mun yi imani cewa manzon Allah ya ga Allah ya ga ubangijin sa lailatul isra'i bi ainai ra'sihi da idanu biyu na kansa la bi fuadihi ba da zuciyarsa ba wala fil manami kuma ba cikin kwana ba don akwai inda suke da fahimta cewa cikin kwana ya gane ko suka ce a bi fuadihi Sidi Abdul Qadir ya ce mu mun yi imani mu wa kenan
sai da Abdul Qadir yana magana kenan mu kadirawa, yana magana su kadirawa masu fahimta ta wannan dariƙa ta qadiriyya sun yi imani da cewa manzon Allah ya ga Allah. Lima rawa Jabir ibn Abdullah, don abinda Jabir dan Abdullah ya ruwaito radiyallahu anhu ma kuma wannan matsala ce khilafiyya cewa sun yi imani akan wannan ba shi zai sa wanda bai yadda da cewa an gane baya da ra'ayin wasu ko fahimta ta wasu daga cikin sahabbai ya kushe ma wannan ba, sabani ne na fahimta. Yace to daga cikin su don abinda Jabir dan Abdullah ya ruwaito Allah ya kara bai yarda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ta'ala wala qad ra'ahu nazalatan uhra, ya ga Allah nazalatan uhra shudi bayan shudi. Qala ra'aitu rabbi jalla ismu, na ga ubangiji na wanda girman sa ya ɗaukaka mushafaha. Suna cewa mushafahatan ido da ido ko baki da ido ko kuma hili da hili, la shakka fihi, ba shakka a cikin wannan. Wa fi qaulihi ta'ala, haka nan gazancin Allah inda sidratul muntaha, ya ga Allah inda sidratul muntaha. Qala ra'aytuhu inda sidratul muntaha hina tabayyana li nura wajhihi, lokacin da hasken zatin sa ya bayyana gare ni. A wasawili, a waɗanda ba su tawili nura wajhihi, hasken fuskar sa, ma'ana don ba ka kaddara kace irin ta mutane ko irin ta dabbobi, da ka ma kaddara yadda fuskar Allah take ka zama kafiri. Kawai dai hasken zatin sa kawai shi ya san yadda ya yake, Allahu alam. Wa qala ibn Abbas, dan Abbas yace radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yadda fi qaulihi azza wa jalla, gazancen Allah mai girma da haka, wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, ba mu sanya ganin nan da muka sanya maka ba illa fitnatan, sai fitina lin nasu cikin mutane. Hiya ru'ya shine gani ainin, ru'ya ainin gani na ido, uri hannabiyu da aka gwada ma annabi sallallahu alaihi wasallama ita lailatun dare usriya bihi wanda aka yi isra'i da shi. Wa qala ibn Abbas, dan Abbas yace radiyallahu anhuma, kanatul hulla kadaita ta kasance li Ibrahim alaihi salam, wal kalam magana li Musa ga annabi Musa. Annabi Ibrahim wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya rike annabi Ibrahim khalil. Shi ko Musa wa kallama Allah Musa takalima. War ru'ya shi ko gani li Muhammadin ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ibn Abbas, dan Abbas yace radiyallahu anhuma, ra'a Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rabbuhu azza wa jalla bi ainihi marrataini, da idanunsa har aji biyu. Wala yu'aridu haza, wannan ba zai gitta ba ma ruya abinda aka ruwaito an Aisha radiyallahu anha min inkari zalik, na musun wannan da aka ruwaito daga Aisha, li annahu nabiyyu, saboda Aisha kore ba ta yi. Wa hadha isbatu, wannan tabbatarwa ne. Haka wannan sai shi Jabbeli ya duba wannan magana, ga ta nan a cikin littafin Al-Gunya ta Sidi Abdul Qadir Jilani. Haka ɗayan bangare kuma sai ya dawo ya ce kuma ba tambayar kabari, kuma ba azabar kabari. Shine Sidi Abdul Qadir Jilani kuma ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa Al-Gunya. Kaga a takaice ma yaban ma da cewa shi Qadiriyya ya kai, yaban cewa ma yana karkashin da'awar dariƙa ta Qadiriyya, dan ladabi ko guda babu da gidan dariƙa gare shi. Bayan wannan kuma ba su yake biya ba, yanzu yana karba ne daga Yahudu, yana karba ne daga 'yan Shi'a, yana karba ne daga waɗanda suka sa shi aiki. Saboda mi ga baki ɗaya za mu kai inda cikin bayanansa inda ya tabbatar da cewa akwai Dajjal, daga baya kuma ya koma dawowa kuma ya soke shi yanzu saboda yana son ya soki waɗanda suka ruwaita cewa akwai Dajjal. Har izgili yake wa manzon Allah cewa wai har yanzu Dajjal din bai zo ba. Sai alƙali da ya ce wa nu'minu, mun yi imani bi anna munkaran wa nakir ila kulli ahadin yanzilani siwan nabiyina. Lalle mun yi imani munkar da nakir za su sauka ga kowane mutum in baccin annabawa. Fa yas'alanihi, su tambayi mutum, wa yamtahinahu, su jarrabai amma ya atakidahu ga abin da ya kudurta
min al-adyani na addini wa huma ya'tiyani al-qabra za su zo makabri fayar fihi ruh su busa makabri rai summa yaq'udu sannan summa yub'adu sannan a zaunar da mutum fa yus'alu a tambaye shi fa idza su'ila idan an ka tambaye shi sallat ruhuhu sai rainai ya hita bila alamin ba radadi to shi abin da dan jabberi yake jayayya nan wai waɗanda kura ta cinye waɗanda suka mutu ruwa duk Allah na tare da su kuma ya fi ka sanin yadda zai tambaye su ya fi ka wannan ba aikin ka bane an tabbatar da cewa mala'iku za su yi tambaya ga waɗanda matattu ga waɗanda an matattu da waɗanda a cikin kabari duk inda mutum yake gawarsa take nan kabarinsa ne kuma za a tambaye shi nan amma wannan yana musun wannan ya ba su da hankali saboda ya same su mutane ne waɗanda ba su karatu in ma suna karatun ba imani wani uminu bi annal mayyit mun yi imani cewa matacce ya arifu man yazuru ya san wanda ka ziyarta ta iza atahu idan ya zo mai wa akadahu mafi karfin yawmar jumu'ati ranar jumu'a ba'ad dulu'il fajr bayan alfijir ya keto qabla dulu'ish shams kamin rana ta hito sai da buƙatar jilani ya ce mun imani da wannan wal imanu bi azabil qabri mun yi imani da azabar kabari shi ko ya ce wai gangan jiki ba a azabta ta ruhin dai to in ma ruhin ake azabtawa dai a cikin kabari ne don kai mu shi abinda malaman sunna suka tabbata mana ganan a cikin alguniya sai da buƙatar jilani ya ce wal imanu bi azabil qabri da imani da azabar kabari wa dagatihi wajibun li ahli al ma'asi da macewa kabari wajibi ne ga mutanen sabo wal kubri da kafirci mutanen sabo da kafirci wa jami'il khalqi dukkanin talikai za a tambaye su cikin kabari siwan nabiyina in bancin annabawa summa yuhaffaf sannan a sassauta alil mu'minina ga mu'minai bi rahmatillahi azza wa jalla da ni'imar Allah mai girma da haka wa kadhalika an-na'im haka nan ni'ima fihi a cikin kabari li ahli da'at ga ma'abuta da'a wal imani da imani khilafu sabanin ma qalatil mu'tazila abinda mu'tazilawa suka faɗi kaga nan dan jabberi yayi daidai da mu'tazilawa min inkarihim zalika na musun wannan cewa ba azaba kabari wa inkarihim mas'alatu munkar wa nakir da musun tambayan munkarun da nakiri sai da Abdul Qadir Jilani yace wannan aqida ce ta mu'tazilawa wa dalilu ahlus sunna sai da Abdul Qadir Jilani yace dalilin malaman sunna ala isbati zalika bisa ga tabbatar da cewa akwai azabar kabari qauluhu ta'ala zancen Allah madaukakin sarki yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit Allah yana ba da sabati ga waɗanda suka yi imani da zance tabbatacce fil hayatid dunya a cikin rayuwar duniya wa fil akhirah da kuma rayuwar lahira kila sidar qadir jilani yace an ce fi tafsiri a cikin tafsiri fil hayatid dunya a cikin rayuwar duniya sabati inda khurujur ruhi lokacin da rai zai hita Allah zai ba mutum sabati rayuwarsa ta fita yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah an fahimta wa fil akhirati a ranar lahira inda mas'alati munkarun wa nakiri lokacin da munkaru da nakiri za su zo to shine sai alƙali jilani hayyar gargado cewa wa ma ruya an abi huraira da abinda aka ruwaito ga abi huraira qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qaddara ahadukum idan aka sa dayan ku kabari aw insan ko aka sanya dan adam kabari atahu malakani mala'iku biyu za su zo aswadani baƙaƙe guda biyu azruqani masu jan ido guda biyu yuqalu li ahadihim al munkar ana ce ma ɗayan su munkar wal ahar nakir ana ce ma ɗaya daga cikin su nakiru fa yaqulani sai su ce lahu ga mutum ma kunta taqulu fi hadha rajul ni kan kasance kana ce ma wannan mutum ya ali muhammad yana ne muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'ilun
ma kana yaqulu fa idza kana mu'minan mi ka kasance kana cewa ga Muhammad fa huwa qa'ilun ma kana yaqulu fa idza kana mu'minan qala wato zai faɗa musu abin da ya kasance yana cewa idan mumini ne zai ce musu huwa abdullahi wa rasuluhu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne shi abin da zai gaya musu zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fa yaqulani sai su ce inna kunna na'lamu la na'lamu annaka taqulu mislu zalik lalle mun san zaka faɗi wannan zaka faɗi irin wannan magana shikenan sai su kyale shi summa yufsahu lahu fi qabrihi sai a buɗe masa kabarinsa 70 zira'an zira'i 70 fi 70 zira'an a cikin zira'i 70 wa yunawwaru lahu fihi a haskaka masa kabarinsa wannan duk dan jabberi dan tamore yayi musu wannan ya ce ba gaskiya bane summa yuqalu lahu sannan a ce mai num ikwana fa yaqulu ce da'uni ubanni arji'u ila ahli in koma inda iyallaina fa umiruhum in ba su labari fa yuqalu sai a ce lahu gare shi num ikwana kana matil arus kamar irin kwanan amarya allati la yunqizuha illa ahabbu ahliha ilayha wanda ba wanda zai farkar shi ita sai masoyarta cikin danginta hatta ya qasahu Allah fa Allah ya tassai min marja'ihi daga wurin kwancinsa haka idan munafiki ne ko kafiri ne ko mabannaci ne to haka za a yi masa tambayoyi kuma a azabta shi a cikin kabari amma shi dan tamore ya ce ba wannan ba ni'ima kabari ba azaba kabari Allah Allah ka agaje mu Allah ya kare mu daga waɗannan mabannata subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk